lokacin mu yanzu ya fara. Mun amince SB Abubakar jagora, banda dora baba ita kanka yanzu na dora. Mun amince baba tuna kila wakala, banda dora kasha tabara har la haula. Mun amince miki yanka na gaza sai kwalla, banda dora tafi na ga kasarkin aiki. Mun amince kuma ga uban su kora zaki, banda dora na boce kai ne zakin. Mun amince me farin jini ogan mu, banda dodar dan boce mun riga mun samu. Mun amince za mu shafurar mu da damu, banda dodar ga tambari ga tambarin ka zaki na mijin maza, banda dodar idan a so jama'a yo gaskiya. Mun amince me ka tin da dai kariya gaskiya, banda dodar ka saurara garnikin mu yasmi amakar na ce kurun sabba garna ma gwamna za ka yo ka gyara mana. Mai farin jini mu tabbas ka faranta mana yasmi Abubakar gaida kai turmisha da ka irin ka kam a jahar Bauchi gashi ta tabbata. Magana Rap, Magana.
yi bauchi dodar tunda dai sana'ar da dole ne a sa su kadi ka zama uban tafiya mai bauchi dodar naga kogoren zagi zama ta dar wa madi ka zama uban tafiya mai bauchi dodar me shirin ya sani gar saki saurari kidi ka zama uban tafiya mai bauchi dodar idan fa kun geje ka riske ta ne cikin mahala Mun kora mun ya as as ka zama uban tafiya mai
gurin lingai sama ka zama uban tafiya mai bauchi dodar Alhaji Aminu Abubakar gaisuwa nake ka zama uban tafiya mai bauchi dodar Alhaji Samu Abubakar shi ma na harke ka zama uban tafiya mai bauchi dodar Alhaji Zainab Abubakar nace ke ma kin iya Check your mouth, check your hands, it's a tough one.